shi sa daga daga gaba gaba yau ni zan yi dutun da kaina Allah kawo mai tsotsi yoga ya rage daga sata ne yaro arami ne ke a rashin kunya in je kaza gaba azo abu da baya za a kwanta so ne in kore na bayan wallahi ni gida ka su ne yake ba wali banza na za ta mama su samu alalle ne oyi ne tsama yin ne fa Steven koi suka turfa mu Steven allo eh mun dan buga mari daga ba wannan mar kunyan nan sa huta ko ya zo ya baza mu sauta aljani kuma sai ina na ga maka fa nace kada mu bar shi a lokacin nan tuban mazuru ne kai ciyaye da ma da kai kuka tabbas rumfa na yi kuskure da ban kashe sauta ba an muke arba da shi amma karo na gaba bazan ƙara meme ta irin kuskuren nan ba na rantse da Allah gaban nan ba za ta mutu ba mu da su sheke kafasa ba ragayya tsakanin mu da su amma abin da zamu yanzu mu je in ba ku maganin karfe yawo da ku ba maganin karfe akwai matsala